Kamar yadda kuke gani wani bawan Allah wanda ya daɗe yana bibiyar wannan shafi mai albarka wanda ya buƙaci cewar yana buƙatan aiki na tasarrafi wanda ya ce a cikin ɗakin shi akwai wani yalon akwai wani bulu ɗin bokiti wanda yake buƙatan a zuba masa kuɗin ciki insha Allahu, wanda aka gabatar masa da aikin aka tura masa hadimi ya ajiye masa dukiyan a cikin bokitin kamar da kuke gani. Ya mana bidiyo ya godiya ya fatan alkhairi ya yi wa annabi salati ya godiya ƙwarai da gaske ya yi alfahari sosai insha Allah, wanda hakan ya saka shi farin ciki matuƙa insha Allah rabbi da 'yan uwansa ma gabaki ɗaya har ma ya samu sai haɗa mu da su wanda aka gabatar masa da aikin insha Allah rabbi, wanda hakan shine farin cikin mu, shine mutane su samu biyan buƙata akan abin da suke nema nan take cikin sauƙi kuma alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana buƙata kai ma din zaka iya ɗaukan namba kamar da kake gani kai mana magana ko ka kira mu ko kai mana magana a WhatsApp ko kuma ka tuntuɓe mu insha Allah rabbi duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake ko a ina kake a faɗin duniya zaka same mu kai tsaye a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da kowa fatan alkhairi musamman mutanen mu na Niger, Libya, kamar Chad, Yaman, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Katana, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu, jama'an mu, mabiyan mu na faɗin duniya inda suke bibiyar wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka ɗan gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka daure kai subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na ɗan gatan Malam insha Allah rabbi. Idan kana da buƙata na kuɗi, kana buƙatan gida ne, mota ce, aure kake so ka yi ko kuma kana so ka bunƙasa harkar kasuwanci ko kuma kana buƙata wata babba ta da biyu, kana son ka tafi umara ko kana son ka gabatar da wani babban al'amari na kuɗi ko kuma kana son taimakon 'yan uwanka, jama'a ka, mutanen ka insha Allah duka da kowanne irin sauran buƙatu za ka yi tuntuɓar mu insha Allah rabbi ko kai mana magana a WhatsApp ko kai kira kai tsaye domin ƙarin bayani domin tabbatarwa nan take a cikin sauƙi. Domin tabbatar da ƙarin bayani saboda muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannu ko kuma sunan mutum. Insha Allah rabbi duka muna yi kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah rabbi, musamman wanda suke wani mana fatan alkhairi suke kira mu suke saka mu ayyuka, suke kira mu suke saka mu tambayoyi, suke kira mu muke ayyuka da su, suke haɗa mu da manyan baƙi na faɗin duniya duka muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Za a yi ɗaukan nambar mu ai mana magana a WhatsApp ko a yi kira kai tsaye nan take insha Allah.